al-mufrad wal muthanna. Al-mufrad wal muthanna, idan an ce al-mufradu ana nufin singila a turanci. Al-muthanna shine kalma mai ɗauke da ma'anar abu guda biyu, kamar ka ce waladun yaro, kaga guda ɗaya ne. Waladani yara guda biyu. Bintun yarinya. Bintani yara mata guda biyu. To yadda ake ame da kalma ta zamto tana ɗauke da muthanna, za ka zo da kalma ɗaya tilo wato singilanta sai ka ƙara alifun da nunun, kamar ka ce waladun, kaga ƙarshensa babu alifun da nunun, sai ka ƙara masa alifun da nunun sai da waladani. Masha Allah. To kamar kuma in mace ce bintun, sai ka zo da alifun da nunun a ƙarshe sai dawo bintani. Masha Allah. Bari mu karanta misalsalai da yawa mu gani. Al-muthanna al-mudhakkar, kalmar da take ɗauke da abu biyu amma na namiji. Hadhani waladani tawilani. Hadhani waladani tawilani. Idan ka lura kowace kalma an ƙara mata alifun da nunun a ƙarshe. Hadhani daga hazani, waladani daga waladun ne, tawilani daga tawilun ne, wato wannan yara guda biyu masu tsayi ne. Hadhani waladani qasirani, wannan yara guda biyun gajeru ne. Hadhani dubbani kabirani, wannan dubbobin guda biyu manya ne. Hadhani dubbani saghirani, wannan dubbobin guda biyu ƙanana ne. To masha Allah, idan mun lura za mu ga kowanne an sa masa alifun da nunun a ƙarshe. Al-muthanna al-mu'annath, wato kalmar da take ɗauke da ma'ana biyu sannan kuma na mata. Mata ne ya za mu sarrafa. Hatani qittatani saghiratani. Hatani daga hadhihi ne. Qittatani daga qittatun ne. Saghiratani daga saghiratun ne. Kowanne an ƙara masa alifun da nunun sai dawo waɗannan kuliyoyi guda biyun ƙanana ne. Hatani qittatani kabiratani, wannan kuliyoyi guda biyun manya ne. Hatani hujratani dayyiqatani, waɗannan ɗakuna guda biyun masu ƙunci ne. Hatani hujratani wasi'atani, waɗannan ɗakuna guda biyun masu yalwa ne. To masha Allah, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba.